Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa barkanmu da sake saduwa da ku a yau a sabon bidiyo. A yau bidiyo mu zai yi muku bayani ne akan yadda za ka buɗe wayarka da signature ɗinka. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, kawai ku biyo mu tun daga farkon bidiyon nan har ƙarshe. Assalamu alaikum ‘yan uwa barkanmu da dawowa. Kamar yadda muka yi muku bayani cewa za mu nuna muku yadda za ku buɗe wayarku da signature ɗinku, ma'ana signing ɗinka, yadda za ka sa wa wayarka security ba za ta buɗe ba har sai ka yi signing ɗinka. To don haka ba tare da ɓata lokaci ba, kawai ku biyo mu tun daga farkon bidiyon nan har ƙarshe. Amma don Allah muna roƙonku ga duk wanda yau ne karansa na farko da ya haɗu da wannan channel ɗin tamu mai albarka, don Allah da ya je ƙasan bidiyon nan ya danna mana alamar subscribe, sannan kuma ya danna mana alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za a sanar da shi. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu je mu nuna muku kawai. Abu na farko da mutum zai yi shine zai danna akan play store ɗinsa, zai shiga play store ɗinsa kenan. Kamar yadda kuke gani ga play store ɗinmu nan, kawai sai mu danna akai boom. Bayan ka danna akai za ka zo nan wajen da aka rubuta search for apple and games ɗin nan, sai ka danna akai boom. Za ka rubuta sunan application ɗin kamar haka. Gesto, sunan application ɗin Gesto, sai ka danna akan sacin haka boom. Bayan ka danna akan sacin, application ɗin ga sunan sun buɗe. Wanda muke muku magana, wanda za mu muku magana akai gashi nan shine wannan Gesto lock screen ɗin nan, sai ka danna akan sa boom. Bayan ka danna akan sa, za ka zo sai ka danna akan installing, sai ka danna akai boom. Kamar yadda kuke gani application din sama da mutum 84,000 ne suka bamu wannan application din star, ma'ana suka yi review dinsa, sannan kuma sama da ainihin mutum miliyan 10 ne suka yi download din wannan application din, sannan kuma daga kan ɗan shekara 3 zuwa sama su ne za su yi amfani da wannan application din. Application din yana da megabyte 2.7 megabyte. Don haka ba tare da bata lokaci ba, kawai sai mu zo bayan application din ya installing, sai ka danna akan wannan open, sai ka danna akai boom. Bayan ka danna akai zai nuna maka haka, sai ka zo sai ka danna akan wannan created gesto din nan, sai ka danna akai boom. Bayan ka danna akai zai nuna maka haka, a nan ne za ka ainihin zaɓi signature din da kake so ka yi amfani da shi. Mu yanzu dai za mu gwada muku da kowane iri ne, amma kai idan kana so za ka iya sa wanda kake amfani da shi, ko kuma kai ma ka zaɓi wanda kake so ka yi amfani da shi. Misali bari mu yi haka. Kamar yadda kuke gani zaɓin da muka bashi gashi nan ya riga ya amsa kenan. Sai ka zo sai ka ainihin ja screen ɗin gefe. Gashi nan suka ce maka created recover password. Za ka ƙirƙiri, in kana so za ka ƙirƙiri password, ko da a ce ka manta wannan signature ɗinka, za su nuno maka password ɗinka. Sai ka sa password ɗinka, sai ka buɗe wayarka. Sai ka zo sai ka danna akan wannan created recover password ɗin. Shi ma nan za mu zaɓi kowane iri ne. Kai idan za ka buɗe, ka fi mu sanin wanda za ka sa. Misali ni yanzu bari in sa 1 2 3 4, sai ka sake maimaitawa 1 2 3 4, sai ka sake zuwa sai ka ja screen ɗin gefe haka. Bayan ka ja screen ɗin gefe haka zai nuna maka haka enable notification asset, sai ka danna akan wannan OK.
bayan ka danna a kansa OK, za ka zo nan wajen inda aka rubuta gesto lock screen din nan, gashi nan gesto lock screen din nan, sai ka danna a kai, boom. Bayan ka danna a kai zai nuna maka haka, sai ka zo nan wajen da aka rubuta allow din nan, sai ka danna a kai, boom. Bayan ka danna a kai, yanzu za ka koma baya. Bayan ya nuna maka haka, za ka zo sai ka danna akan nan, sai ka danna akan OK din nan. Bayan ka danna akan OK din nan, sai ka zo nan wajen dan botur din nan, gashi nan, sai ka danna akai, boom. Kana dannawa kai ka ga ya bude kenan, application ɗinka zai fara aiki ba tare da ɓata lokaci ba. Bayan ka dawo baya zai nuna maka haka, sai ka zo sai ka danna akan nan get started din nan, gashi nan get started, sai ka danna akai, boom. Bayan ka danna akai, nan wajen zai nuna maka gyaran da za ka yi, sai ka yi. To bayan ka gama, bari mu nuna muku yadda application din yake aiki. Sai ka zo sai ka danna akan wannan dan kwaɗon, misali kana so ya kulle kenan, sai ka danna akai, boom. Da ka danna akai ya kulle, kuna gani ya dawo da ku gida. To yanzu zai buƙaci idan zaka bude ka sa wannan signature din naka, sai ka zo sai ka sa signature din, misali kamar haka. Kuna gani muna sawa, gashi nan ya bude. In dai ka sa signature ɗinka daidai zai bude. To sai ka zo sai ka sake dannawa akan wannan dan kwaɗon, boom. Abinda muke so mu nuna muku a nan shine, ko da a ce ka manta sign din naka, ka manta signature ɗinka, sai ka zo sai ka ainihin abin nan, da ka abin nan ka dan taba screen ɗinka kaɗan, zaka ga wannan dan abin ya bayyana, gashi nan wani dan abin nan anan, gashi nan ya ga wani kala nan ya bayyana akai, ka danna akai. Da ka danna akai zai baka dama wannan password din naka da kai recover, zai baka dama ka sa shi a nan wajen. To da ka sa shi wayarka za ta buɗe. So wannan application din yana da matukar mahimmanci sosai, kuma yana da kyau ku yi amfani da shi. Don haka anan muka kawo muku ƙarshen wannan bidiyon. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu 'yan uwa.